ranka ya daɗe, da farko dai mutanen Najeriya da na arewacin Najeriya ba sai an gaya musu wane ne Alhaji Dr. Yusuf mai Danmasanin Danmasanin Kano ba. Wannan shiri yana yi maka lale marhaban. Alhamdulillah. Masha Allah. Da farko ranka shi daɗe, za ka ga in muka kalli Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya a da, za mu ga an yi mutane ko ce hazikai waɗanda suka san ya kamata, waɗanda a sanadiyar su ne Najeriya ta samu wato haɗin kai, waɗanda har ake ganin ta uwa ɗaya al'umma ɗaya. To idan muka ɗan waiwaya baya kaɗan daga cikin takaitaccen tarihinka da irin yadda ka kasance a mulki a wancan lokacin, za mai sauraro za su zo su ɗan ji kaɗan. To ita dai siyasa kusan ina da sha'awar tun ina ɗan makaranta Kaduna College. Tun wajen 1944 da 5 da 6. A lokacin ma muna 'yan makaranta an hana mu sayi West African Pilot mu shigo da ita makaranta. Na kan saya in shigo da ita da daddare a cikin farin wata in dinga karantawa. Lokacin da na fita daga makaranta 1946, mun zauna a Zaria Middle School, an koya mana koyarwa da na zama malam makaranta. Da muka kare kwas ɗinmu a Zaria a 1947, sai aka ce mu je Ikko kallo. Zuwa na Ikko kenan na farko. Muka je Ikko, ba na manta, muka zauna a nan, aka sauke mu a Government College Okesuna. To lokacin da muke dawowa sai muka taho a jirgi ɗaya da Dr. Azikwe. Shi kuma ya taho zai zo Kaduna ne, za su yi taron su na NCNC. Taro na farko da suka fara yi a Arewa na NCNC. Sai zama muna cikin jirgi ɗaya. Kai yaro, yaya, daga ina kake? Na farfada masa. Muka zo muka yi ta maganganu da shi, muka yi ta yin hira, aka yi ta hira. Wannan ya daɗa shigar da ni. To ba mun yi wannan, na zo Kano. Da na zo Kano na fara koyarwa. Yawancin abokanai na 'yan bakin kasuwa ne, ni kuma na daga nan hayin masarauta. Amma yawancin abokanai na 'yan bakin kasuwa ne. Sun nuna min so, suna zuwa wurina. Sai na buɗe musu ajin yamma, makaranta ta ajin yamma. Allah ji kansu, su Mudi speaking, su Sabu bakin zo, su Abdulkadir na Adamu dan Jaji, su Tankwaya Kasai da sauransu. Muka dinga yin ajin yamma. Wayanda suka iya boko Hausa, in dinga koya musu Turanci. Wayanda ba su iya boko ba, ba su iya Hausa ba, ba su iya Turanci, ma dinga koya musu boko. Daga nan sai na ga ya kamata a ce mun haɗe, domin da akwai wani abu mara daɗi, rashin jituwa tsakanin 'yan hayewa da 'yan bakin kasuwa. Akwai kamar 'yar gaba haka, ba mai ƙarfi ba ne, ba ta yaƙi ba. To sun ce dan me ba a ƙoƙari a kyautata zumunci ba tsakaninmu. Sai na kafa jam'iyyar samarin Kano. Jam'iyyar samarin Kano. Muka ɗebo mutane daga nan haimu wajen sarakai, ɗebo abokanana daga bakin kasuwa, muka yi wannan jam'iyya. To muna da jam'iyyar malamai tun kafin wannan, Northern Teachers Association. Sai ya zama a 1949 muka yi taron wannan jam'iyya ta malaman makarantun Arewa a Zaria. A nan Zaria sai muka fahimci wani abu guda. Ni nan na jam'iyyar samarin Kano. Ashe a Sokoto kuma Shagari, shi ma malamin makaranta, ya yi samarin Sokoto, ƙungiyar samarin Sokoto. A Bauchi, su Malam Aminu Kano, su Sa'ad Zungur, su Tafa Balewa sun kafa shi ma ƙungiyar mutanen Bauchi Discussion Circle.
kuma da cikin ku ba wanda suka tattauna kan ba wanda ya faɗa wani. wani. A Kaduna su Malam Haya Gusau da su Isa Kwato su Aliyu Mai Bonu suna koyarwa a Kaduna College, sun kafa abin da suka kira mutanen Arewa a yau. Mutanen Zaria su Dr. Arbi Dukko, su Malam Abubakar Imam, su Makama dan wazirin Kano sun kafa jam'iyyar jama'ar Arewa, kuma a Zaria muka yi mitin. Sai aka gani duk waɗanda suka kafa jam'iyyoyin nan malam makaranta ne, ga su kuma sun zo wannan taro. Sai aka yi shawara cewa ya kamata a haɗe waɗannan jam'iyya guda. Dalili gashi an soma siyasa daga kudu, siyasa ta kama ririn, mu ba mu so motsin komai ba, sai muka ce to mu fara da jam'iyyar haɗa kai ba ta siyasa ba. Sai aka yadda aka ce duk wayannan ƙungiyoyi su haɗu su zama ɗaya. A cikin watan Jun 1949 sai muka haɗa a Kaduna a Greens Hotel, a nan ne aka kafa MPC a wannan lokaci. da muka haɗa a Zaria muka ce to mu ɗauki sunan na Zaria jam'iyyar jama'ar Arewa, Northern People's Union. To da muka je can ba na manta Malam Sa'adu Zungur shi ya ba da shawara, ce a'a in aka ce jama'a wato an mai da shi wato kabila mu mai da ita mutane, kowa na ciki jam'iyyar mutanen Arewa. Ice da turanci maimakon mu kiranta union kamar wata jam'iyyar ma'aikata, mai koyi da India mu kiranta Northern People's Congress kamar yadda suke da Indian Congress. To a wannan aka zaɓi Dr. Arbi Dukko ya zama shine shugaba na farko. Dr. Arbi Dukko ɗin fa Kirista ne, amma shine shugaban MPC na farko, shugaban da mutanen Arewa suka zaɓa. Su Malam Abubakar Imam suna nan, su Malam Aminu Kano suna nan, su Malam Haya Gusau suna nan, amma suka yadda da shi wannan mutumin Dr. Arbi Dukko. Bafulatani ne, mutumin Zaria, amma Kirista.